Zagon ƙasa ne yake faruwa. Da na ce duk duniya ban ga mai son kai kamar ki ba, saboda ke fa ba ta inda Allah ya rage ki. Na rantse da Allah komai naki cif cif yake. Haba malam, ka san me nake yi ya ka musge mu wata? Da Allah ban wayata. Ba zan bayar ba. Na ce ba zan bayar ba. Wai kai dan Allah dan Annabi, wai kai wani irin mutum ne dan Allah dan Annabi? Tun ɗazufa chat kake yi fa. Baka tashi kai sallah ba. Wai wanda kake chat nan da ita ba musulma ce kuwa? Ku ji tsoron Allah fa. Ina ruwanka a cikin me ya shafe ka chat din da muke ni dai ban wayata. Haka in kana sabga ka bana shiga. Ni ma ba zan kakka shiga ta kawai kowa ya sha'ani shi da Allah ban waya. Wa ammal ladzina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masala yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin alladzina yanquduna ahda Allahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bi. Wa alaikum assalam. Ukti? Ka yi karatunka na safe ne har ka samu damar fita yawo? Na biya. Sai dai dama akwai wata ɗan matsala ne to kuma na ga kina bacci shi yasa ban tashe ki ba. Amma na ce maka in dai maganar karatunka ne, duk abin da nake ba bacci ba ka tashe ni zan maka ko? Ukti ki haƙuri. Baiwa Allah kenan. Sannu ya hanya. Wallahi lafiya lau. Ai wallahi baki san yadda nake ta zumuɗi in zo in ganki ba. Allah sarki. Saboda an ce duk namiji to ya nema wa 'ya'yansa uwa ta gari. Kuma ina ganin na yi dace. Gaskiya ne. Allah sarki ni ma kuma kaga faduwa ta zo daidai da zama saboda ai ni ma na zaba maka yana miji na gari. Ai baki ma sani ba. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Yaya Abdallah. Anas. Yau kai ne a gidan namu. Wallahi. Gaban da mu haɗu kwana ne. To. Ya shirye Ka buya. Ana ta shirye-shiryen mu. Wallahi dai ga yanan dai muna ta shiryawa. Ina za ka naga ka fito da fatan dai ka biya karatun da na biya maka ko? Wallahi anti na biya. Kada fa gobe na kira ka na ce ka zo ka bani hadda ka ki kawo min saboda na ga ma yanzu niyan fita kake ko? Allah ya yarda zan biya. Na dai gaya maka. Wallahi ma abokina ne ya zo shi ne nake so na je mu dan gaisa da shi. Yaya Abdallah. Anas. Dan shi kenan za ka ɗauke min wadda take koya min karatu. Yanzu ya zan yi kenan. Ai karka damu. Ko da tana gidana za ka iya zuwa ta riƙa biya mu a gidana. Ai gidana kaman gidanka ne. Gaskiya ne ai Abdallah to na gode. To masha Allah. Na gode. Sai ka fito kenan. Anti sai na dawo. Ina kokari fa. Mubarak. Abokina. Wai wannan wani irin rashin hankali ne? Wai abin naka har ya kai haka? Gaskiya ka canja tunani. Ni fa ban gane ba kwana biyun nan ka takura mu. Ya kamata kowa dinga sabga gaban shi. Ka gane? Ka daina shiga harkata dan Allah dan Annabi ka dare. Oke haka kace? Haka dace. Saboda ina gaya maka gaskiya. Akwai lokacin da zaka zo ka neme ni fa. Zan gaya maka abin da ba za ka ji daɗi ba. Ni ka takura mun wallahi. Hello? Zagon ƙasa ne. Zagon ƙasa ne. Wa alaikum salam. Anas. Ukti. Hajiya ta shiga ciki ne? Wallahi mun daɗe da ita nan muna tafiya. Yanzu nan ta shiga gida na cikin ɗaki mu. Yayi kyau. Ni ma na gaji ne wallahi.
ina so in ɗan shiga cikin gidan ɗan kwanta. Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Tun daga lokacin da aka tilasta min shigowa cikin ginin nan, na tabbatar kaddara ce ta kawo. Mai cin amana. Kaddara kuma? Lamarinsa ba zai ga daidai. Inda a ce za ki bani dama, ki min kaɗan daga cikin irin adalcin da kika saba. Da na bayyana miki abin da yake sa ko bayan na fita nake dawowa. To shikenan, naji. Amma yanzu ina da muhimman abubuwa a gabana. Ka bari gobe zan kira ka. Idan har za ki yarda, zan iya wuni ko kuma in kwana, in har za ki samu lokaci na. To naji. Ka jira an jima zan kira ka. Zagon ƙasa ne yake faruwa, don na saka kai cikin dimuwa. Na biye wa halin zuciya, mai sauna ta shiga damuwa. Hajiya, ina yaran nan suka shiga ne? Suna ciki. Yawwa. A hankali ina tunanin yaran nan Allah ya sa dai ba su fita ba. Inda suka je. To shi ma ya tare da ita? To masha Allah. Saboda kin san ni duk na dawo gida na fi son dinga dan ganin motsin su. Hankali na sai ya kwanta musamman ma Sadiya. Halimatu Sadiya ba. Alhaji kenan. A ke inda nake ji da Halimatu Sadiya ai abin ba a cewa. Amma shi ma dai bai fita ba dai ko? A'a, duk suna nan. Masha Allah. Kusa wani wa alaikum salam ta ga yar halal. Ya makaranta? An leƙa yau? Kin je ku? Haka nake sani. Kullum tunanina in samu in sauke nauyin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kaina. Saboda a gobe kiyama in tashi ina alfahari na sauke nauyin da Allah ya ɗora mu naku ke da ɗan uwanki har da kuma ita mahaifiyarki. Shi yasa aka ce da iliminku da tufatarwarku da tarbiyyarku yana kan mu iyaye. Yanzu wannan abin da nake so ki karatun nan jari ne nake so in baki wanda ko bayan baranmu to insha Allah ba za ki wadakanta ba in dai kin rike shi kin yi amfani da shi. To shi yasa nake so in sauke wannan nauyi ba dan komai ba da in koyi da manzon tsira manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama irin tarbiyyar da yi wa Essa da na Fadima mun karanta kuma mun gani kuma mun ga irin biyayya da take masa. Ke ma Allah ya miki albarka. Allah ya saki gama da duniya lafiya. Na ji daɗi irin wannan ɗabi'a da kuma halayya da kika ɗauko. Allah ya muku albarka. Hajiya, an ɗumama mun ruwan shayin nan kuwa? Ai tun ɗazu ma yana nan a ajiye.
a ɗan gabatar min da shi saboda kin san ni da ruwan gonu to abin ba a cewa komai. Shi yasa tun san daga kira na ajiye maka Sadiya. Yawa haka nake so. Sai ki ɗauka ki kawo. Halimatu Sadiya ta ga wayan suna. Allah raya miki. Lafiya? Usman. Na? Na Allah gobe ina so zan je wani waje. Za ka raka ni a matsayin mijina? Maganan bai maka daɗi ba ko? Inda kin bani dama, ai da tuntuni na zama mijin naki na gaskiya. Amma ga nan kin bani sai garari nake yi a titi. To kai hakuri. Ka san yayana ne baya. Daga zaran ya dawo, zan gabatar da kai. Har auren ma sai mu. To shikenan karfe nawa ne tafiya? Zan zo gida da kaina na dauke ka. Sai mu wuce. Amma akwai alamun matsala a wurin ki tashi waje. Matsala kuma? Lalle akwai matsala. Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Assalamu alaikum. Asiya haka? Ma'aruf. Sanni a jiki? Shige da sauki wallahi. Amma garin ya haka ta faru? Wallahi kawai ina zaune sai na ji jiri. Ban tashi sanin abin da ya faru ba sai gani na ne a asibiti. Usman ya mai jikin? Wallahi jiki alhamdulillah jiki ya ma yi kyau. Sannu. Sannu. Usman ya mai jiki? Da sauki. Usman ga Ma'aruf din Sadiya. Malam Ma'aruf. Malam Usman. Ina da labarin ka. Ni ma yana da labarin ka. Yanzu nan ta soke ni a kofar gida. Na sa mata kwaya a cikin lemu. Na san nan da an jima kaɗan abin zai kama ta. Kuma dole za ta samu matsala a hanya. Akwai miliyan 5 a bayan butin motar ta. Duk yadda za a ina so a kawo min ita gida. Zagon ƙasa ne. Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zama suna. Sama. Aha! Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Da angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta da na kansu soyayya ita ce ta zama silar aure. Lokacin ki ne yayi amarya yar amana. Wallahi idan ka kuskura ka matso kusa da ni sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba. Kina cikin hayyacinki kuwa? Da hankali na. Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne. Kai har yanzu kai gogo ne dan ba mu kai ka daki ba. Wallahi tallahi zan iya kai kaina. A lalle da an tafka abun kunya. Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi? Ne wallahi zai iya. Wallahi tallahi. Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan? Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je? Dan Allah ku yi hakuri, ni matan aure ce. Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta. Wallahi tallahi baki isa ba. Ko ana dole ne a garin ku? Abinda nake nufi kenan. Shi wannan za ka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka. Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu? In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje. Godiya ce fa. Na ce ba? Ka ce me? Rahama dan Allah ki yi hakuri saboda na ga auren soyayya makai ko. Dan Allah ka yi hakuri yau bana tunani zan iya. Ni kamara? Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye-sanye ni mijinki ne. Haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani. Ya za ka
tsallake ni ka je ka siya abinci. Ai wannan ba adalci ba. Yanzu ashe habbakin ki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuka ba ko bindiga zaki dauko. Ni matan aure ce ga mai gidana. Ke in zuwa ce miki ne mai gidanki idan kalan miji kike yi za mu biya miki bukatun ki. Daren farko ke hakuri da Allah karki mun fushi ki yi mani murmushi shine shaidar hakuri ni ba ni guna bune da na ilaifi ki hakuri aso ba a fushi komai jarabawa ce kwarai. Me yasa ki da ke gidan nan? Jini nake gani a hannunki. Jini? Kashe shi kika yi? Maganinki. Hello? La ilaha illallah. Baba lafiya? To an shi kudi gurin rabu mana. Babu. To a kama wakina kai kasuwa. Na sai da su. Babu ne ranar kasuwa. To a sai da jaki na mana. Kai. Akwai kudi a guri na. Dole sai na zo. To shikenan. Da Allah da Allah kamar yadda kika ce zaki ci gaba da mun addu'a ci gaba da mun addu'a ci gaba da mun addu'a kamar yadda kika ce zaki ci gaba da mun ci gaba da mun addu'a da Allah da Allah kamar yadda kika ce zaki ci gaba da mun subhanallahi subhanallahi manu guri mana Malam ya lafiya? Manu guri ba lafiya. Me faru? Kun sakwata zan je. Yanzu haka? Ko Allah. Saurin da kake me faru ne? Mahaifi na bai da lafiya. Ga shi rai hannun Allah. Ba lafiya. Mu an ce sai an ka kuɗi dole. Za a mishi aiki. Inna lillahi. Kuma kuɗin na guri na dole sai na je Sokoto. Sannan kwantar da hankalinka. Ai ba sai ka je Sokoto ba sannan zaka ba shi. Yanzu ana buƙatar kuɗin da gaggawa fa. Yanzu ake buƙata. A to kwantar da hankalinka yanzu nan da Sokoto kusan awa 2 yaushe har zaka je Sokoto daga nan Gwanni. Okay, kada in je mutu ko? Ai akwai wata hanya mafi sauki wajen da zaka tura musu kuɗi cikin minti 1. Ta ina ne? Ta Nita. Ai shi yasa aka fito da Nita. Wato Nita wata hanyar tura kuɗi ce cikin sauki. In ka je Nita za a tura musu kuɗi kai tsaye nan take kuma duk inda suke Nita na aiki. Za su iya samun kuɗi yanzu nan ba tare da bata lokaci ba. To shikenan. Insha Allah. Dan Allah dan Allah za ka yi kai ni gurin. Yanzu nan minti 2 yayi yawa mun je wajen. To mu je kawai da Allah. Nita ingantacciyar hanyar kuɗi ce da ake tura sako kai tsaye ba wai iya mutanen birni yake taimaka ba a'a har da mutanen karkara wanda suke karkara. Nita ta zagaye ko ina inda ma mota ba za ta iya shiga ba muna amfani da mashina domin mu shiga mu isar da Nita a ƙauyuka da ko'ina. Sannan kuma Nita ba iya Nijar kawai ta tsaya ba, akwai Nita a Mali, akwai Nita a Ghana, akwai Nita a Cote d'Ivoire, akwai Nita a Burkina Faso, akwai Nita a Najeriya. Kuma sannan ko'ina muna da wakilanmu wanda suke aiki ba dare ba rana, komai dare in ka kira Nita za ta biya maka bukata nan take insha Allah. Sannan kuma a Nita ba wai iya kuɗi kawai ake turawa ba, a'a har da garaɓasa gare ku manoma. Mutum za ka iya siyan takin zamani ta Nita, za ka iya biyan kuɗi kuma sannan ba ma ƙara kuɗi a ciki, sannan akwai rahusa da ake bayarwa. soyayya ba mata yanzu zagon kasa ake sai ko kula ku ankara zagon kasa kamar wani saran boye ne ba wai tsoron soyayya ba wanda zai ce hattara ba zai zamo kamar wani mai yawon bara ba wanda zai ce ki matsa ba zai zamo kamar wani mai yin takura ba wanda zai ce iya yaba ba zai zamo kamar wani mai zaki ba ne duba baki yake karatu sai dai bani da manyan rubutu